ku danna subscribe bayan haka ku danna karabar sanarwa domin samun shirye-shiryen hankali. MD kai ne wanda zaka aura jiya na fisa? Na canza zuciyata. Okay, saboda me ka fasa aurenta? Idan na aura jiya na fisa za ta gane ba dan Allah nake santa. Ai ni na zata dan Allah kake santa. To daga yau ka goge wannan tunanin a cikin zuciyarka. Na fisa saboda me kike so ki auri MD? Shin ka taɓa tambaya ta menene dalilin da yasa ne haka? A'a, amma yanzu ina son in sani. Ta haka ne Umar Hashim zai fuskanci wulakanci. Me yasa na ga baki a sanya wani surutu? Ina neman hanyar da zan musguna masa ne. Okay, wace dama yanzu kike so ki samu a wannan kamfanin? Kulawar office din Umar Hashim ta dawo ne. Okay, yanzu wa kika ba wa dama ya kashe miki Umar? Na ba wa tsohon chief accountant. Chief accountant anya da gaske zaka iya yin kisa? Gashi ranar ta. Kana nufin komai zaka iya yi akan kudi? Babu abin da ba zan iya yi ba. Ni fa duk abin da nake yi a duniya. Abin jaraban san kudi da nake yi. Koma ta bana kula. Ki kai ne wanda zaka aura jiya na fisa? Na canza zuciyata. Okay, saboda me ka fasa aurenta? Idan na aura jiya na fisa za ta gane ba dan Allah nake santa. Ai ni na zata dan Allah kake santa. To daga yau ka goge wannan tunanin a cikin zuciyarka. Na fisa saboda me kike so ki auri MD? Shin ka taɓa tambaya ta menene dalilin da yasa ne haka? A'a, amma yanzu ina son in sani. Ta haka ne Umar Hashim zai fuskanci wulakanci. Me yasa na ga baki a sanya wani surutu? Ina neman hanyar da zan musguna masa ne. Okay, wace dama yanzu kike so ki samu a wannan kamfanin? Kulawar office din Umar Hashim ta dawo ne. Okay, yanzu wa kika ba wa dama ya kashe miki Umar? Na ba wa tsohon chief accountant. Chief accountant anya da gaske zaka iya yin kisa? Gashi ranar ta. Kana nufin komai zaka iya yi akan kudi? Babu abin da ba zan iya yi ba. Ni fa duk abin da nake yi a duniya. Abin jaraban san kudi da nake yi. Koma ta bana kula. Absolutely replete with world-class technique and adventures.